Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. In yau ka fara zuwa wannan channel ɗin tamu da Allah ka danna mana subscribe ka danna ƙawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon da za mu saki. Yau zan faɗa muku app guda 5 da suke matuƙar muhimmanci a waya wanda kowanne ɗan adam a yanzu inda yana buƙatar wani abu a cikin waya dole yana buƙatar ɗaya daga cikin su, ko musamman ko gaba ɗayan su ma kana iya buƙatar su. To yanzu a gurguje dai bari mu shiga cikin Play Store. Za ka shiga cikin Play Store, app guda 5 da suke da matuƙar muhimmanci a cikin waya. Na farko akwai CapCut. CapCut menene CapCut? Wannan shine CapCut. Shi editing ake yi a cikinsa. CapCut ana shiga a editing, ka ɗora bidiyo waka, ka ɗora ka cire bidiyo waka, ka ɗauki bidiyo ka harhaɗa su, za ka iya editing ɗin comedy, film da sauransu, ko ɗan abu na masoya ɗin nan da aka tura budurwarka, ko kai status, ko ka ɗora a TikTok, ko a Facebook, ko a ina ne. To muna abu na biyu akwai Snapseed. Wannan shine Snapseed. Shi Snapseed ana editing ɗin hoto ne. Dan ka shiga ka yi hoto ka ɗan gyara hotonka da menene, shi Snapseed aikin su kenan. Sai abu na uku muna da Google Drive. Google Drive yana da matuƙar muhimmanci a waya kuma yana da matuƙar amfani a waya. Shi haka Google Drive yake, yana da matuƙar muhimmanci a waya, yana da matuƙar amfani a waya, saboda idan kana da Google Drive ko da wayarka ta cika za ka iya zuwa can ka je ka ajiye duk wasu hotuna naka, wasu bidiyo naka, wasu bayanai naka, wanda ko da ka goge komai na cikin wayarka su ba za su gogo, suna can akan Gmail ɗinka, sai dai in ka shiga can ne ka je ka goge su. Ko da za ka canja waya idan ka yanka suna Google Drive ko Gmail ɗinka za ka sauke ka ɗora a sabuwar wayarka, shi kenan ka shiga Google Drive ɗinka duk za ka ga abubuwanka. To abu na uku kenan. Sai abu na hudu, Note. To me amfani wannan a waya? Wannan abun Note pad ɗin nan yana da matukar muhimmanci a waya, saboda duk lokacin da za ka kana zaune za ka iya cewa bari ka ɗan yi rubutu, ka rubuta wata idea taka, ka menene, ko za ka yi wani abu za ka shiga nan ka yi rubutun ka sai ka fito can, in ka dawo za ka iya zuwa ka ɗora ka ci gaba. Ko da wani abu kake so ka tura sako mutum ba tare, za ka iya zuwa nan ka gama yi mai rubutun letter da za ka yi, ka gama letter da ka tsara ta sai ka kwafi ta, sai ka zo ka fastin ka je ka tura mai. To shi yana da matuƙar muhimmanci a waya, musamman ma wanda yake harkar waka, a fim, marubuci, dan makaranta, haɗin kasuwa. Wannan wajen yana iya rubuta, zai iya receipt a ciki, ya ɗaukar sai ya ce mutum sai zai tura mutum cikin nan wajen. Sai abu na biyar file. File yana da matuƙar muhimmanci akan waya, saboda da file duk wani gagari da file yana da matuƙar muhimmanci akan waya, saboda duk wani virus da yake cikin wayarka ta cikin file za ka shiga, da duk wani menene aka tura ma shi kana neman sa ta cikin file za ka shiga, da duk abin da kake so, wala na WhatsApp ne, wala na menene, da ko ta ina ne a ciki za ka same shi. Duk virus da yawa cikin file za ka shiga ka je ka nemo shi. To waɗannan abubuwan su ne guda 5 waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a waya, wanda kusan kowa a ciki guda 3 dole sai ya yi amfani da su idan yana da waya. Wani kuma dukansu sun zama mai dole sai ya yi amfani da su idan yana da waya. Za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya, kowanne mu buɗe shi filla mu nuna muku yadda muke amfani da shi. To idan kana son haka kuma bidiyon nan ya burge ka, da Allah kai mana like, ka yi subscribe, kai mana share, har da comment ma don mu san me kake bukata. In ka ji daɗin haka, in kuma kana son wata tambaya ne, dan Allah shi ke mana ita a comment. Mun gode.